muna roƙon Allah ya sa zanga zanga ta zanga ƙarshen mulkin Bola Tinubu da halin da dan arewa yake ciki. Maganar zanga zanga yau aka fara yin ta a Najeriya. Shugaban kasa da ke kai Ahmed Bola Tinubu ya fito zanga zanga wa Buhari akan Chibok Girls. Arivan arivan kallum tuki poidunnon paidal pole tolu mele so kuma gobe abu da kasa ta bakwai a samu taladallu wadannan maganganun wallahi mu taladallu zai barin su. Muna duba wani abu ne dan Ubangiji ya ce a kiyayi zagin su da yanzu na ce durun uwar su dukan su. Arivan arivan kallum tuki poidunnon paidal pole tolu mele mu a tafarki muke na su Malam Ja'far da Albani mun yadda a wannan tafarkin komai zai iya faruwa da mu kuma wallahi ba mu yi asara.